Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka gaya muna. Zan fara da Sheikh Dr. Nazifi Inuwa wanda yake sananne ne malamin Alƙur'ani khirijin kulliyatul Qur'anil Karim daga Jami'atul Islamiyya Madinatul Munawwara, kuma sanannen malamin Alƙur'ani, sanannen malami mai da'awa a jihar Kano. Malam, muna roƙo Allah ya ƙara maka rayuwarka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan ƙoƙarin da kuke lungu da saƙo wajen da'awa ba ku gajiya, Allah ya sa cikin mizani, kuma Allah ya ƙara ikhlasi. Sheikh, mutane sun ji daɗin da nace awa 3, to amma dai na rage gaskiya, don haka awa 3 a raba 6. Tsakani da Allah kuke, tsakani da Allah, ai na san ku da karanci ai. Zaka Sheikh, na san yadda kuke gajiye da zafi, don haka muna buƙatar kalimomi wanda za su amfane mu, ba za su cutar da ku ba, kalimomi da muke fata Allah ya samu yi aiki da su, kuma Allah ya karɓe su. Falta tafabbal mashkura. Wannan zai dawo, ba za su kai. Za su kai. Wannan da za mu karɓa da wani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kamar yadda dakta liman kwamishina ya ce mu matafiya ne, kusan kwanan mu shida gaskiya a Nijar. Mun gabatar da daura kuma mun rufe masallaci, makaranta, kuma an gudanar da lakcoci a can. Kamar yadda ya gaya muku, hanya ce ta biyo da gona, amma tun da Sokoto ita ce cibiya ta daular Usmaniyya, cibiya wacce aka yada addinin musulunci a wannan yankin namu na Afirka, kuma inda muke da tarin aminai, abokai, masoya, ba zai yi ba a ce mu shigo mu fice ba. Farkon amini na a wannan gari shine Profesa Mansur Ibrahim, wanda ni mun zauna da shi a ƙasar Sudan, mun yi karatu tare da shi har zuwa lokacin da ya tafi Madina, kuma muka zo muka tafi Madina. A wannan yankin ni ina da aminai da yawa. Akwai mataimakin gwamnan Zamfara, Malam Ibrahim Wakala Muhammad, shi ma abokin karatu na ne a Sudan, wanda mun yi rayuwa ta almajirci da shi. Ina shugaban ɗalibai na Nigeria na can, yana yi min mataimaki. Akwai irin su Alkasim, na ga ya kai matsayin kadi ne, su waɗannan waɗanda muka zazzauna ne da su a wajen karatu. Ni ban cika zuwa Sokoto ba, amma wasu hudu sanda nake zuwa Sokoto da su sani ba, saboda muna zuwa ne da Sheikh Jafar Mahmud Adam. Tunda ni shi ne abokina na Kudus, yana limani na masallacin Juma'a ne masallaci. Dan ya yi tafiya ne da ke yin tafsirinsa. Suna ga wannan tafiyar tamu ga Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da ɗaɗɗiyar tafiya ce. Kusan ba da yanayin ɗabi'a ta zarafin aiki da gwamnati a wasu lokacin ba, da kusan inda za mu je a kasashen Afirka ko wasu jihohin tare muke yin tafiya ta da'awa.
lokacin duniya tana kwance, hanya za a tafi za a iya kwana a daji, za a iya tsayawa ko ina a kwanta ba tare da an samu matsala ba. Domin yanzu ɗabi'ar shi Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa na aikin Hisba, duk da ba ta hana shi yin nasa yawace-yawacen da'awa banda wacce ake yi ta social media, amma dai wasu sun sani ya shekara 8 yana kwamandan Hisba a Kano, na shekara 8 yana kwamishin a Kano. Daga baya wannan juyin da aka yi yana ciki, mu kuma mun dan koma gefe mun ci gaba da yin tasbihi duk da su ma suna tasbihi ko suna salatar annabi, amma dai sai mu gode wa Allah da yi wa musulmi, kuma mu gode Allah bayan kasancewar mu musulmi masu kokarin kwatanta koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ni'imomi da Allah zai yi wa mutum wanda ya kamata ko da yaushe ya gode wa Allah kasancewar su musulmi, kuma ina kokarin bin Allah yadda muka taru muka cika wannan masallacin, to wasu mutanen kuma a wani wurin sun je sun cika wani wurin wanda bai kama da masallaci ba lalle bane wani salati ga annabi ko yin istighfari ko yin hailala ko in karanta wani abu na littafin Allah ko in ji wata nasiha ko kuma ya zauna wurin da za a sauka masa da rahama da ni'ima da nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma Allah ya ambace shi cikin mala'ikunsa. Amma ku sai Allah ya ba ku wannan damar, ga kuma mafi yawancin ku matasa ne wanda su ne ake cewa alaihim amalul umma. Yawanci duka tunanin da ake yi in ka ga matasa sun rike addini to kai farin ciki, in ka ga matasa sun yi nisa da addini to an samu matsala. Amma dai ya kamata mu fahimci cewar yanayin da muke ciki a yanzu, al'ummar musulmi a mafiya yawancin yankuna da kasashe suna cikin jarrabawa. Musulmi a yanzu za ka iya cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana aiki a kansu, yana aiki a kan addinin nasu. Bada al-islamu ghariban wa sayakunu ghariban hukuma da qur'an. Zaka ga in ka ga mutum dubu suna rubu da addini, to zaka iya samun mutum dubu barkatai wanda ba sa rubu da addini. Amma dai mun san Allah madaukakin sarki yana la'akari da kaifiya ne, baya la'akari da alkam, wato ba yawa ake so kaɗai ba, ana son yawan a jinjina shi. Shi sa in zamani ya zo ƙarshe, al'umma za ta zama toga ta da yawa, amma kuma ta zama kamar tsintsiya, taron tsintsiya babu sha'a. To Allah ya sa kada ku zama daga cikin waɗannan. Wata rana kamar yadda ya zo a cikin hadisin Thawban, yana cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna magana da Nana Aisha radiyallahu anha, yake cewa da ita la yadhhabu al-layl wan-nahar hatta tu'bada Lat wal Uzza. A kwana a tashi, dare ya gari ya waye, wata rana mutane sai su koma bautar gunki. Allah ya tsare. Sai Nana Aisha ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kuntu la adhunnu hina nazala qawlu Allah tabaraka wa ta'ala huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun, anna dhalika tamaman. Yace ya Rasulullah, ni lokacin da naji Allah ya saukar da wannan ayar huwa alladhi arsala rasulahu bil huda zuwa ƙarshen ayar da na karanta muku, ta ce ai na zaci komai ya ƙare. Yadda addinin nan ya zo, ka zo aka baka littafi, ka kirawo aka amsa, musulunci ya yaɗu, to magana ta ƙare, ba za a ƙara komawa baya ba.
sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace da ita sayakunu min zalika ma sha Allah. Wannan abin da yake tsammani na cika addini ba za a komo baya ba zai iya samuwa, zai iya tabbata zuwa lokacin da Allah ya ga dama. Wannan abin da za mu fahimta kamar yadda malamai suke cewa a cikin wannan kuma ba mu addini kariya da aiki da karantarwar addini, amma wani lokacin kuma za a koma baya. Sai ka ga imani a wasu lokutan yakan salanci, ya yi tsararo har ya zama faro-faro ko ya zama kudin zaki. Shi sa ko da yaushe ake son mutum ya zamanto ina sabunta imaninsa. A ina ake sabunta imani? Ana sabunta imani ne a majalisun zikiri ko hilakun zikiri. Inda ake cewa da shi hilakun zikiri ko majalisun zikiri shine gurin da za a zaunar da mutane a gaya musu mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce. A karanta musu littafin Allah, a karanta musu hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, a ɗora su akan tarbiyya wacce idan sun yi riko da ita sun kama hanya wacce za ta bulle da su. Kuma kun san hanyoyin da mutane suke bi suna da yawa, kamar yadda manzan Allah yi wa sahabbansa misali na zanen da a ƙasa, ya yi zanuka wasu a karkarkace kuma yi su hanya-hanya, ya yi zane guda ɗaya wanda yake mai kakke, ya gaya wa sahabbai ya ce wannan shi ne siratullahi mustaqim, wannan shi ne tafarkin Allah madaidaici wanda babu kwana-kwana a jikinsa ko a kansa, amma ragowar 'yan ƙananan kowanne akwai mai ba da hannu. Kamar ka ce irin wanda suke tsaya ma'aikata masu ba mutane hannu, kai shigo kai kakka shigo, kai tsaya kai fice, to ice ko ta hanya akwai shaidan a kanta. In ban da wannan guda ɗaya, in kana bin mai kyan shaidan zai baka hannu ya ce ga wannan ita ma bita. Shi sa muke da buƙatar sabunta imani. Ina ake karantar da littafin Allah a yi bayanin ma'anoninsa? Ina ake karantar da maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam domin ka ji ka sabunta imaninka, ka ƙara jaddada imaninka. Ko mun san ka'ida ce wacce take ta ahlus sunnati wal jama'a, al-iman yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa yana rabuwa, yazidu bil ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Gwargwadon yadda kake bin Allah, gwargwadon yadda imaninka zai ƙaru, gwargwadon yadda kuma kake sakaci da bin Allah, gwargwadon yadda imanin mutum zai zama to ya samu tawaya. To ba zuwa wurin da ake karantarwa ko ake wa'azantarwa ba shi ne ke da wahala ba. Ina ne za ka samu wanda zai karantar da kai abin da Allah yake so da abin da manzon Allah ya ce? Yanzu a kafafen sadarwa na zamani din nan babu abin da ba za ka ci ba. Za ka ji karatu iri-iri, za ka ji wa'azi iri-iri, za ka ji bayanai iri-iri. Akwai bayanin da in ka karɓe shi ka bi shi, da kai da wanda ya bayanin da kun saki layi. Shi sa mutum yana buƙatar ya nemi malamai na Allah wanda suka san addinin Allah, wanda suke kamanta aiki da abin da suka sani kuma suke ƙoƙarin su yaɗa wa mutane. Yanzu mun shiga wani zamani na akwai shubuhohi ma da ake yadawa, a sa maka shakku a cikin wasu abubuwa wanda bai kamata musulmi kirki ya kokonto a kansu ba. Tun ana sa maka kokonto akan wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana nan sai an fara sanya maka kokonto akan littafin Allah. In an sanya maka kokonto akan littafin Allah, ana nan wani ma zai sanya maka kokonto game da Allah. Kuma an samu yanzu akwai matasa da yawa wanda suka ɗauki tunani na cewar babu Allah, in kuma ka ce akwai Allah suka ce a nuna musu shi. Su a gurinsu duk abin da ba za ka iya gani ba, ba za ka iya taɓawa ba, ba za ka iya jinsa da kunna ba, ba za ka iya ɗanɗana shi ba ko ka shinshina shi, a gurinsu babu. Wannan shubuha ce, idan ta riga ta sauka tana da wahalar warwarewa. Shi sa za ku ga magabata akwai mutumin da in yi sallama da su
aka gaya musu aka ce wane ne, sai ce ba za su fito ba. Malamai ne ba wanda yake sun kafa a ilimi. In ya ce a ce ya fito kalma ɗaya, sai ce ko harafi ɗaya ba zan ji daga gurinka ba, saboda akwai shubuhar da in ta zo ta sauka a zuciyarka kafin a zo a warware maka ita ana shan wahala. Manya-manyan malaman ma da suka kafu, malaman da suka yi rubutu a kan littattafansu, akwai malamin da zai ɗauko shubuha wacce aka kawo ta addini, in ya so i warware ta, gashi dai ya san shubuhar, ya san ba daidai take ba, zai warware ta, amma bayanin da zai ba kowa ne zai gane ba. Shi sa har aka yi wasu shaida aka ce yuridu shubhata naqadan wa yarudduha nasi'a, ya kawo maka shubha kuɗi hannu amma zai warware ta bashi. Saboda ka sai baka da wani tunani wanda zaka jima baka samu mafita a kansa. Don haka ko da za ku yi karatu a social media, to ku dinga intikali, ku dinga zaɓa ku darji. Akwai karatun da ya fi ƙarfin wasu saurare shi. Malamai suna yawan bayani karatu hawa-hawa ne, kamar yadda makaranta ita ma hawa-hawa ce. Ko akwai makarantar raino, ko akwai playgroup, akwai nazari, akwai primary, akwai ƙaramar sakandare, akwai babbar sakandare, akwai kwaleji, akwai jami'a. To saboda haka yanzu gaba ɗaya sai a yi maka wai saboda an ce mutane sauri suke a social media, tunda babu lokaci kawai so ike yi shi ya sauri ya gama, to komai da komai yana so ya zama. Shi sa ɗaliban ilimi suka zama kashkul, malamai suka zama kashkul. Ko na abu da ake cewa shi kashkul, duk wanda yi karatu a kasashen larabawa ko yi karatu a wajen malaman sauro, akwai wani abu da suke cewa shi kashkul. Littafi ne sunansa komai da ruwanka, wata duk wata fa'ida da ka ji a kowane fanni ne za ka rubuce ta, wanda ake cewa da shi kashkul. Yanzu wasu mutane za ka ga sun ɗauko karatuttuka amma da baki ɗaya shara ce, ba karatu ba ne, ba karatu ba ne. Saboda haka muna buƙatar tasfiya. Malam Albani ya rubuta wata risala sunanta at-tasfiyatu wa tarbiya. Watan kafin ma a ce za a zo a ɗora ka akan wani abu, ya kamata a fare maka wanka da soso da samu, a sa maka kaya, a fesa maka turare, a sa ka akan tsari tukuna, sannan a ɗora ka akan tarbiyya. Shi sa malamanmu suka gaya mana cewar ku ɗora mutane akan ilimi a lokaci guda ce zai zuba wa kansa, to zai samu matsala. Akwai wata ƙa'ida da Larabawa suke cewa al-mumbat la arba ya yi tsari. So da haka jama'a mu daina gaggawa. Wannan gaggawar da ake yanzu ta komai, a ta abinci yanzu na kwali ake ci, saboda babu lokaci. Yanzu dai kunan sakkwato da aka sanko da fara, ku duba ku ga yadda ake fara. Da mai ake dama ta, ba da dole ake dama ta. Yanzu ake da lokacin dama fara da dole. A cikin abin da ake rika kayan miya ake saka ta birr ko sai a sa maka. Ko sai a sa maka ita ko a roba ko a leda ka zuke ka ce barkara tafiya. To hatta a kamar addini mutane haka suke so. Na gamu da wani ɗalibi ya ɗoro abu a kan babur ɗinsa, akwai umdatul ahkam, akwai bulugul marami, kun gani? Akwai muwadda, akwai sayyid muslim, akwai tirmidhi, akwai ibnu majah. Ya ɗauko waɗannan ne har haɗa su da baki ne, sai na gaishe da ce ina za ka ce wallahi wani darasi aka sa mana kwana ake ana karatu. Ya ce wannan duk littafin ake karanta, ya ce bari mu ce to wani saurin me kake ci ha karwa kalla kasuwa ce za ta tashi, ni ma so nake da kuɗi bane. So da ka gwanda ki sauri ya kare karatu, ya ga wannan malamin yana da majalisi ya tara mutane, to shi ma so yake yi tara masa. Shi sa za ku ga in baka kai lokacin da za ka zauna ka ba mutane karatu ba, ka zauna za ka ba su karatu tun kana ci da ƙarfi, sai ka zo kana kwatance kuma sai ka koma kare ne, domin za ka maka tambayar da ba za ka iya ba da amsa ba, ka yi kama kame. Sau da kakwai da ku zama a cikin wannan abin da ya sa na kawo muku waccan ayar, wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun.
saboda mu fahimci cewa a duk inda kake a cikin wannan addinin za ka samu akwai masu yi da gaske akwai masu yi da gaba. Akwai wanda suke so a fahimci addini, akwai kuma wanda yake ba manufarsu a fahimci addini, kawai so ake yi a sukurkuta mutum. In aka sukurkuta kai zama to masallacin ma aka daina zuwa, a haɗa da almajirai 'yan uwanka, a haɗa da malamai 'yan uwanka. Amma ne duk wahalar da musulmi suka shiga, ta tattalin arziki ce, ta harkar tsaro ce, ta gallaza musu da ake saboda addininsu, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana cewa lokaci zai zo sai wannan addinin ya zama to shi ne a sama. Ya zo a cikin akwai hadisin da ya zo yana cikin sahih muslim, annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah zawali al-ard fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya minha. Yace Allah madaukakin sarki ya yi mun dayu, wanda suka yi karatun allo sun san wani lakani da ake ba da shi sunansa dayu. In kana son zaka je Kano a cikin awa ɗaya sai a baka lakanin dayu, ita kanan ta kawai sai ka zanka a can. Suna cewa da shi wai dayu, wannan ba lakanin ba fa akwai bane, kada wani ya ce wani jaje ce ba shi mana da wani an da ku da ku. To wannan addu'a ce annabi ya koya, shine sai a sa maka albarka a cikin tafiyar ta. Ka tafi ba za ka sha wahala ba, kuma Allah ya kai ka lafiya, ko ta ba za ka yi taci ba, ba za ka samu wata matsala ba, Allah ya sa tafiyar ta yi albarka. Saboda haka sai annabi yake cewa an mun ɗaidu kamar a ce a yi masa majiki ko a nannaɗo masa duniya duka. Ice iya abin da Allah ya nuna mu wanda na gani daga mafagunan rana zuwa mafaɗarta. Ice na ga ko'ina da ko'ina. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mulkin wannan al'ummar tawa ita ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya siffanta ta kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, al'ummar da ta kowace al'umma daraja. Manzo Allah yake cewa mulkinta duk iyayen da Allah ya nuna mun da kallo sai ya kai, watan babu inda wannan addinin da zai kai, ko ina sai ya shiga binni da sako. Shi sa yake cewa a wata ruwayar la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar wala yatruku Allah bayta madarin wala wabarin illa adkhalahu Allah hadha ad-din. Allah yace wannan al'amarin na addini zai kai inda zai kai. Babu wani gida a birni a ƙauye wanda musulunci ba zai shiga ba. Karantarwar addini, da'awa ta addini za ta kai. Sai a ƙarshen hadisin annabi yake cewa bi izzi azizi aw bi dhilli dhalilin izzan yu'izzu Allah bihi ad-din aw dhillan yuzillu Allah bihi al-kufr. Watan akwai waɗanda me so ya so, wanda baya so ya ki so, amma addini sai ya je inda Allah yake so ya je. To amma kun ga wannan alƙawari ne, wannan yana daga cikin abin da ake cewa da shi wa'ad, ana cewa da shi nubu'a. Abin da bai faru ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce zai faru, kuma Allah ya tabbatar da shi. To duk da nubu'a ce, duk da kuma wa'ad ne, ana buƙatar aiki. Domin idan da addinin musulunci zai tafi da kafarsa kawai ba tare da wani abu ba, to ba sai an aiko manzo ba, da ba sai an samu almajiran manzo ba, da ba sai an shata daga ba. Amma ko ga duk yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kai da hakurinsa, ya kai da juriyarsa, ya kai da daurewarsa, akwai lokacin da sai da aka shata daga. Amma yanzu daga cikin abin da ya kamata mu rike, mu yi karatu amma mu siffantu da siffofi kyawawa. Mafi saurin abin da ke shigar da mutum aljanna babu kamar husnul khuluq. In ka sami imani, ka samu khuluqul, ka samu husnul khuluq, ka kama hanyar shiga aljanna.
sannan kuma in ka sami imani ka samu husnul khuluq to sai ka dinga yi mutane da'awa da aikinka. Kada ya zamanto da'awarmu aikin da za mu mutane su kalla su fahimci wannan addinin ya kuma abin da za mu gaya musu da baki. Yanzu addinin musulunci, wani malami yana cewa addinin musulunci tallata kansa yake. Idan ba da an hau mu dan mu wataƙila musulunci ba zai je ko ina ba, amma sai Allah madaukakin sarki ya sanya wa addinin musulunci ya zamanto ina da wata kuwa a kansa. Akwai abu da suke cewa da shi khasiyya, wata addinin musulunci wani abu ne a cikinsa yana tallata kansa. Shi sa za ku ga farkon wanda suka ɗauko wannan addinin suka kawo mana shi ƙasashen mu na Afirka mabiyanci 'yan kasuwa ne ta hanyar kasuwanci. Kakanninmu suna gaya mana ko su ungoyi da Laraba suka zauna a Kano, akwai alfindiki, akwai irin su sanka, akwai irin su dandalin turawa, ba turawa ba ne, Larabawa ne. An ce kawai in suka zo ana ga yadda aka ga mu'amalar da ake yi da su, da gaskiyarsu, amanarsu, nagartarsu, tsare addininsu. Wani ya ga abin da sai wannan abin da kuke me sai ce ai wannan shine addinin. Menene addinin naku? sai a ce musulunci. To ku gaya mana ya ake shiga musulunci da biya ake a shiga ko ku kyauta ne a ce ai shi musulunci free of charge. Za ka shiga addinin musulunci ba sai ka biya ba. Amma wani addinin inda za ka ce za ka shiga sai a ce da kai to akwai wasu kuɗaɗe da ake biya. Amma yanzu da wani zai zuro da gudu ya tsallako ya ce yana son ya shiga addinin musulunci, ba da jin kwamitin masallaci za a ce akwai abin da zai biya. Sai dai in an samu mutum kuma wanda yake ba baki ba, kun san fikihu ba sai iya na sanin yadda za a yi sallah ko za a yi ba, akwai kuma fikihu na mu'amala. Wasu suka tafi wani kauye wa'azin maguzawa, da aka je aka musulunta, matsala biyu aka samu. Dagaci ya ce za a biya kuɗin shiga addinin musulunci, shi kuma malami na garin wanda yake ba shi da fikihu ya ce duk mazan da suka shiga addinin musulunci suna da kaciya. Aka ce ai ba su da ke ce to sai an muku suka ce mun fasa. Kamar da rashin fikihu ne, wata mutum bai san da'awar ma bai san yadda zai yi ta ba. Wani ya zo zai shiga addinin musulunci amma ka tokare shi. Ba so nake yi na ta magana ba, amma dai wannan ina son na ɗan jawo hankalinmu zuwa ga waɗannan abubuwa saboda mu sanya su a cikin tunani. Sannan wannan karatun da kuke ganin sa, wannan ilimin da addini amana ce, amana ce, kuma kada ku ɗauke shi da wasa. Kuma duk wanda zai yi wannan al'amarin na addini, karatu ko karantarwa, ka saka kyakkyawan niyya a zuciyarka, ka nemi yardar Allah. Duk abin da kake nema in ka nemi yardar Allah, wallahi kana zaune Allah zai kawo maka shi. Amma in baka nemi yardar Allah ba, ka nemi wani abu, sai Allah ya baka bai baka abin da kake so tun ba ko bai biya maka bukatarka. Allah ina roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka madaukaka, yadda muka taru a wannan masallaci, Allah ya sa mu taru a gidan aljanna. Allah ya gafarta mana, Allah ya yabe mana. Ba na son da cinye muku fili da magana, zan bar wa amini na kuma ɗan uwana ya zo sukuwarsa kamar yadda yake so in yi zaniya. Kuma akalla ne na ga fuskokin ku mun gaisa yanzu. Jazakallahu khairan. Wataƙila wani dalili yanzu zai ƙara dawo da mu sanda za a karrama wannan malamin, abokin nan namu za a ba shi digiri na digirgir. Yadda Allah ya sa za a karrama shi da wannan digiri na digirgir na girmamawa, to Allah ya karrama shi da samun rahamarsa. Gidan aljanna mu ma Allah ya karrama mu da samun gidan aljanna mu da malamanmu da aminanmu da magabatan mu baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum assalam wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, nasiha mai shiga jiki mai fa'ida irin wadda aka rasa. Wasu sun fi son aita kila kawo wasu labarai da wasu, amma wannan nasiha ce mai shiga jiki, ka san gaba kake an sa addininka. Don shi ya zo cikin sahih Muslim daga Abdullah ibn Mubarak yace inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmi da kuke gani lamarin addini, ilmi addini ne,
ba kawai in je makaranta ba ne in samu karatu ni ma a ji na buɗe majalisa addini ne abu ne wanda ake neman yadda Allah da kusancin Allah sai Abdullahi ba ya ce ku diba ku gani ga wa kuke karɓa salaf magabata ba kowa suke yadda su saurara ba yanzu ga shubuhohi nan a social media kowa baza tashi yake wanda ma ya zo yana koyar da tauhidi ko yana koyar da tafsiri ko yana koyar da ilmin hadisi ba zai samu mutane yawa suna kallo ba amma da wani zai ɗauki sukan magabata ko sukan Bukhari ko sukan malamai na Allah sai kaga views din sun haure yadda ake tsammani kaga babu fiqhun saurare babu fiqhun ɗaukar ilimi shubuhi ne ke shiga cikin jama'a kuma suna wa jama'a tafiri magabata in suka ji ga ɗan bidi'a nan tafi kamar yadda malam ya ce gudu suke ba su tsayawa imamun nawawi Allah ya mai rahama idan yana masallaci yana koyarwa aka ce ga zamakshari nan tafe sai ya ɗauki littattafai ne sai ya gudu don gudun kada zamakshari ya zo da mu'tazile ya faɗi wata kalima ta shubha ta tsaya cikin ƙirjin irin imamun nawawi kai ka san irin imamun nawawi ga ilmi duk yawan ilimi ne da yawan fahimta ta amma yana jin tsoron saurare ɗan bidi'a wanda zai sa mai shubha a cikin addini yau ɗan bidi'an nan masu saka shubuhohi game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an fi kowa sauraron su to ka shaidin ku in kun sa addini ne kuke yi da saurare irin waɗannan mutane fadilatu sheikh Allah ya saka da alkhairi Allah ya biya kuma Allah ya kai ku gida lafiya yanzu zan dawo ga commander general sheikh Dr. Muhammad Aminu Daurawa hafizahullahu Dr. Nazifi Inuwa ya ce ba ka lokaci ke da sukuwa amma da wani baka lokaci kai da su kowa ba shai kai ma kai da mintuta ne kuma don rikan bika saboda an zo daga nesa kuma akwai hutu gobe za a kama